ready. Unlimited movies, music, and more. For free. On your computer, your tablet, and your phone. I love that. Log on to erosnow.com. Download the Eros Now app for unlimited entertainment for free. Wannan labarin ya fara ne akan yadda aka haifi wannan dolan mutumin. Ga shi dai shi ya riga da ya girma, amma gabaki da kwakwalwarsa yana yin aiki irin na yara ne. Yana magana kamar yadda yaro yake yi da yadda yaro yake wasa, dukkanin abubuwa irin na yara dai. Amma kuma a cikin wannan yarintar tasa dole sai ya haɗu da wasu jarabawa. Kowa yana taɓa min soyayyata, shi idan baka taimaka min ba wai zai taimaka min. Kai ba kana da ƙarfi sosai ba. Ka taimaka min kaɗan, ba ni ƙarfin ka kaɗan mana. Ka taimaka min ka ba ni ƙarfin ka koda kaɗan neman. Wata rana da daddare wani jirgi daga sama ya sako zuwa ƙasa. A nan ne Rohit ya samu jado, daga nan ya samu albarka a cikin rayuwarsa. Wannan jado ya ba ma Rohit ƙarfi, komai da komai nasu ya canza. Rohit kuma ya zo ya suna gabaki ɗaya a doron duniya. A wani lokacin ya samu gayyata, wato daga Singapore zuwa gurin Siriyan Aryan domin wata ganawa da za su yi. Malam Rohit Mera, dala kaɗan yaƙuri na ɗan sa ka jira. A tashi guda ne Soniya Mera ta rasa ɗanta, wato da kuma sarkuwarta. Soniya Mera saboda jikanta wato Kirish ta samu kyakkyawar rayuwa a duniya. To ganin irin yadda dukkan al'amuransa suke, ta ɗauke shi zuwa wani guri wanda babu wani mahaluki da ya san yana ina. Amma kuma cikin ƙaddarar Ubangiji sai da Kirish je ya samo soyayyar Firya. A yanda gaskiya take jiran shi a shine a yanda ya samu labarin babansa Rohit Mera yana nan da rai. Shekaru da yawa kenan likita Aryan ya kulle shi. A wannan lokacin ne kuma yaron shi ya ga wani sabon tarihi na rayuwa. A wannan gurin ne kuma shi ya samu wannan fuska tashi. A wannan gurin ne kuma shi ya samu wani sabon wato aboki, wato babban jarumin nan Kirish.
dukkanin wani gwajin Carl ya ci nasara. A cikin wannan duniya gabaki ɗaya ba wanda za a same shi da wannan cutar. Kawai daga yanzu ne za a fara. Wato kashe bil'adama a doron ƙasa. Na gode Jadu, da wannan ƙarfin da ka bani ga baki ɗayan nan, na fahimci komai. Idan har wani gwadin nawa ya yi, wannan duniyar da mutanen da suke cikinta, babu shakka za su samu kariya. Minti 10 ne kawai ya rage. Baba, ina fatan dai baka da wata matsala ko? Ba wani damuwa, komai na biya kalau ne, daidai ba komai. Za ka kasance cikin farin ciki idan kaka abin da na yi. Yawa, ku yi haƙuri dai, saboda maganar da zo muku da ita tana da muhimmanci. Ina so ku zo mu je tare da ku zo mu je. Mu je mu. To shikenan baba. Ina ganin na yi komai, yana da hana da wani abubuwa. Ina mata haka ne. Sannan kuma ina fatan dai ban yi wani kuskure ba ko. So, baba, wannan kuma menene haka? Ƙoƙarin da na ta yi wannan shekarun, zana gwada na gani ne. Saboda kawai a samu waraka rayuwa, haske shi yake ba da rayuwa. Na ina tunanin cewa na gaba dukkan abin da zan hada a wannan abu. Shi wannan hasken zai haska ne, sau kuma waɗannan wanda na hada sun za su hada a guri guda. Daga nan wani abubuwan da na hada so nake daga aikinsa. Yanzu ne abin da nake bukata na gani kenan. Saboda haka, yanda da wannan bayro ɗin yana dauke da direba na wuta, sannan wannan bayro yana dauke da